Waɗannan su ne jerin jaruman masana'antar Kannywood da suka fi kowa followers a Instagram a shekarar 2025. Ta ɗaya ita ce Rahama Sadau, wacce take da followers miliyan 3.300 zuwa miliyan 3.400. Na biyu shine Ali Nuhu, wanda yake da followers miliyan 3. Ta ukun su ita ce Hadiza Gabon, wacce take da followers miliyan 2.800 zuwa miliyan 3. Ta hudun su ita ce Nafisa Abdullahi, wadda take da followers miliyan 2.200 zuwa miliyan 2.300. Ta biyar ita ce Maryam Booth, wacce take da followers miliyan 2 zuwa miliyan 2.200. Ta shida a wannan jeri ita ce Hafsat Barauniya, wadda take da followers miliyan 1.700. Na bakwai shine Adam A. Zango, wanda yake da followers miliyan 1.600 zuwa miliyan 2.200. Na takwas shine Ado Gwanja, wanda yake da followers miliyan 1.600 zuwa miliyan 1.700. Aisha Tsamiya, wadda take da followers miliyan 1.500. Cikon na 10 a wannan lissafi shine Sani Danja, wanda yake da followers miliyan 1.100. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Ku kasance da Real Time TV.